Bismillahirrahmanirrahim. Dukan yabo da kirari da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah marasa iyaka. Su kara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa masu inganci har izuwa ranar sakamako. Yau insha Allah zan gabatar da bayani dangane da alamomin ciwon sanyi na biyu, wato majina, yawan fitar majina. Da farko dai muka cire ƙaiƙayi na alamar ciwon sanyi, sai majina. Majina yawan fitar ta ga ɗan adam ko a jikin ɗan adam na nuni ga cewar halittun jikinsa sun mummutu da yawa, don haka ana ta yanko su a matsayinta na container da take transporting na al'amura masu muhimmanci